أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ina mai farawa da sunan Allah mahalicci tare da salati ga fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da ahalinsa gaba daya. Wannan kafa tamu insha Allah za ta dinga tsunko mana wasu rassa daga cikin tarihi tun kafin musulunci da bayan zuwan musulunci da yardar Allah. Muna fata Allah yi mana jagora ya ba mu ikon yaɗa daidai da kuma ikon kaucewa kusakurai masu haɗari. Da yardar Allah kuma za mu dinga kawo abin da yake tabbatacce daga magabata ba wanda yake hikayoyi wanda aka hakaito ba. Muna fata Allah yi mana jagora kuma muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu domin amfanuwar mu gabaki ɗaya a rayuwar mu ta duniya da ta lahira. Assalamu alaikum. Duniya kafin musulunci. Muna masu farawa da sunan Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya halicce mu tare da salati ga fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta fuskar larabawa sun kasance akan bautar gumaka wanda suke kaiwa bukatunsu, su suke durƙusawa. Siyasarsu ta kasance ta zalunci, babu mai iko sai masu ƙarfi, shan giya da wasan caca, ga kuma munanan aƙidar binne 'ya'ya mata da ransu. Haka na dalili ƙarami shi ke jawowa a yi mummunan yaƙi wanda za a daɗe ana zubar da jini, ga zinace-zinace da sauran munanan ɗabi'u. Ta fuskar manyan daulolin nan guda biyu, wato Farisa da Roma. Wa'innan dauloli idan muka fara da Farisa sun shagalta ne da bautar wuta da zaluntar mabiyansu zalunci kala-kala. Su kuwa Rumawa sun shagalta ne da canza dokokin addininsu na Nasara wanda yake asali addinin Annabi Isa ne, suka cire abubuwa na son zuciya suka sanya wasu wanda suke soye-soyen zukatansu ne. Ta ɓangaren Europe wato Turawa sun cuɗanya da wasu yankin Yahudawa, sun ɓatar da jama'a da yaɗa riba da algus a cikin kasuwancinsu. Wani yankin kuma suna bautar gumaka. Ta ɓangaren Asiya su ma daga masu bautar wuta sai masu bautar gumaka, wanda a daidai wannan gabar ne Allah ya azurta duniya da haihuwar fiyayyen halitta, farin jakada, farin jagora, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.